Banbalinban ban son ka ni dai na saba jin daɗi na kai ne MP Production. Banbalinban na ji daɗi soyayya san ki ni dai na saba jin daɗi na ke ce. Banbalinban madara ce soyayya son ka ni dai na saba jin daɗi na kai ne. Ni tun da na ganki a soyayya zuci ta ce mun ke ce ni da ke ba jayayya da na faɗa zaki amince. Kowa na ta murna saman ki tabbas na dace ban zumar so kauna ce san ki ni dai na dace da kin zamo mai ɗaki na ranar ku za a yi mamaki. Soyayya Soyayya zan ci ribar soyayya tun da ba mai jin kamu zallar so ba karya shi muke wa junanmu. Ko me za a ce ban gajiya so nake na ga aurenmu yau gwani na samu sansa zuciya ke kamu ƙaunar da nake nuna masa har ma waɗansu sun ce na zauce. Soyayya ni ma na shirya. Banbalinban madara ce soyayya san ka ni dai na saba jin daɗi na kai ne. wata rana iwar haka na kasance ango labule ne sirrin daka gare ki zan zama jigo. Karki manta da alkawar duba lokaci na agogo gare ki zan zama ango na daina kwanan shago mu zama rufe sirrin mu bewa mai mamaki. San ki ni dai na saba jin daɗi na ke ce. Na samu gwani na gashi wanda bai so mai raki a taɓa shi na yoke shi nan za a gajan aiki. Masoyanka kowa ne shi ya zo zan masa leke na rattaba masa maki yau na yi sa'ar zaki gwani na san kowa ne kin wacce ta rasa na dace. Soyayya Soyayya Banbalinban madara ce soyayya san ki ni dai na saba jin daɗi